za a karanta istighfari kafa 222 sannan sai a karanta qul huwallahu ahad 222 sannan sai a yi wa annabi salati 222 bayan sallar asbahi kenan. Sannan bayan sallar azhar sai a karanta istighfari 231 sannan sai a karanta Allahu samad 231 sai a yi wa annabi salati 231. Wannan bayan sallar azhar kenan ko daga asuba sai azhar. So bayan sallar la'asar kuma sirrin samun biyan bukata na jalabi mai girman gaske da kuma qada'ul hawa'ij, ma'ana biyan bukatoci da samun nasara akan wani al'amari da mutum yake nema. Sirri ne wanda a shekarar da ta gabata, ko in ce shekarar 1447 da muke bankwana da ita har zuwa cikin shekarar 1448 wadda muke ciki a yanzu, hijira, mun yi bayanin wasu fa'idoji daban-daban. To za mu ɗora a kashi na biyu da wata kaifiya wadda muka yi bayani da farko. Amma wannan kaifiya ta biyu da za mu yi bayani adadin ɗaya ne, amma sigar yadda ake yin ta ya sha bambam da wadda muka yi ta farko. Wannan kaifiyar tana da mutukan tasiri, tana da girma sosai, wannan ta biyu ɗin. Wanda Allah ya ba iko zai iya jarabawa insha Allah. Sannan lambar mu da muka saba amfani da ita shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan 234 81 33 33 2289. To alhamdulillah, akramakallah. Shekarar da muke ciki wanda ita ce 1448 hijiriya. Assalamu alaikum rahmatullahi. Mun dauko amin alaikum salam. Mun dauko suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu ba? Ya wancan lokaci. Yawwa muka ce qul huwallahu tana da adadi 220 ko? Sai muka ce Allahu samad tana da adadi 231. Sai muka ce lam yalid wa lam yulad tana da adadi 240. Sai muka ce walam yakun lahu kufuwan ahad, ita kuma tana da adadi 311. Wannan adadi ne wanda in aka tare na bangaren abin da ya shafi wato gabas masharik kenan ko ba bangaren adadi na yamma ba, saboda a adadi bangaren na magarib adadin ba zai iya kai haka ba, amma bangaren adadi na masharik adadin shine yake daukan 1,000 suratul ikhlas kenan, wanda idan aka tare abin da zai bada kenan. To sannan sai muka ce qad aflahal mu'minuna, ita kuma wannan ayar ita kadai ake dauka, tana daukar adadi 446. To wannan kaifiya ta biyu da za mu yi bayani ana yin ta ne dukkan bayan sallah ta farilla. Yawwa, ana yin ta dukkan bayan sallar farilla. Yadda ke aikin kuma shine da farko za a karanta istighfari kafa 222 sannan sai a karanta qul huwallahu ahad 222 sannan sai a yi wa annabi salati 222 bayan sallar asbahi kenan. Sannan bayan sallar azhar sai a karanta istighfari 231 sannan sai a karanta Allahu samad 231 sai a yi wa annabi salati 231. Wannan bayan sallar azhar kenan ko daga asuba sai azhar. So bayan sallar la'asar kuma za a karanta istighfari 240 sannan sai a karanta lam yalid wa lam yulad, za a karanta ta kafa 240. Sai bayan an yi istighfari 240 ba, sai a karanta ayar kafa 240 sannan sai a yi wa annabi salati 240. Wannan shine bayan sallar la'asar ko? To sai bayan sallar magariba
za a karanta istighfari kafa 311 sannan sai a karanta walam yakul lahu kufuwan ahad kafa 311 sannan sai a yi wa annabi salati 311 sai bayan sallar isha'i sai a karanta istighfari 446 bayan an yi istighfari 446 sai a karanta qad aflahal mu'minun qad aflahal mu'minun qad aflahal mu'minun wannan ayar za a karanta ta kafa 446 bayan an kammala sai a karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam 446 to idan aka tare dai adadin aka ce 220 aka hada da 231 zai zama 451 ko sai a shiga da 240 shida ya zama tara nan ko sai a shigar da 311 tara nan mata shi kaga ya bamu 1,200 ko adadin ita adadin suratul ikhlas kul huwallahu din to sai a dauko wannan qad aflahal mu'minuna sai a shigar da ita nan kaga shine zai bamu ayi 1448 ita ce shekarar da muke ciki ta hijiriya to in dai mutum ya ɗauki wannan insha Allah rabbi aka ɗan ɗauki adadin ƙauranci ko da kwana 8 zaka iya ɗaukar sa saboda shekara tana kan adadi 8 ne saboda 1448 ko ka ɗauke shi kwana 17 ko kwana 8 a kowane wata in ka juya yawwa in ka haɗa wannan da wannan ai zai bada 8 ne ko sai ka ɗauki ɗayan nan ka haɗa shi da 8 ba 9 ba to 9 aka haɗa da 8 kaga 17 ko to ko kwana 17 ko kuma ka ɗauki ɗayan ka haɗa da 8 ba 8 ba kenan to ana iya ɗaukar shi ma'ana ranar da aka fara ranar ta zagayo idan an fara ranar lahadi ne to in wata lahadin ma ta zagayo za a yi kaga shine 8 din daidai amma a ka'ida an kwana 7 aka ce in aka fara aiki ranar lahadi to ran asabar ake gamawa ai in ka gama asabar kuma yau shine 7 aka samu 7 ranar lahadi kana yin sadaka kuma a wannan yawa to amma shi wannan ka'idar in ran lahadi ka fara ranar ta zagayo sai kayi aikin to shine zai bada ainihin kayi aikin sau 8 ko kuma a ce an rike shi tsawon kwana 8 ko yawa ko kuma 17 insha Allah rabbi zamu dora a gaba game da wasu fa'idojin a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah.